Jamila baba. Aure nufi na Allah ne, tuntuna auren ku tsari ne, cika alƙawari kan mawajib ne, auren ku kun ga kairi ne, lokaci ya riskar da ku, surutu ya ƙika da ku, tuntuna Allah ya san da ku, shi ya tsara hakan ga ku. To yanzu auren ku an ɗaura, masu ƙi babu dabara, kun kawo da hankalin bara, in an ga wata dole kai zara. Aisha amarya, Aisha Humaira amarya, Aisha amarya, sannan Aisha Humaira amarya. Alƙawari ya cika, alƙawari ya cika, alƙawari ya cika, Humaira alƙawari ya cika. Alƙawari ya cika, Humaira wallahi yau ya cika. Burin iyaye su ga bikinki yau gashi ko ya zaka. Gidan mijinki ki je ki zauna ƙarshe na ɗaukaka. Kiraye sunna ki ya ibada sirrinki duka a ɗaka. Rarara mijinki ne amarya, shi ɗan mai ƙaunarki ne amarya, mai san murmushinki ne Humaira alƙawari ke cika. Humaira yau burinki ya cika kowa ya tabbata. Dauda ka hutu rarara ne ƙarshen matabbata. Auren ku gashi an ɗaura mu za mu tallata. Dauda ka damƙe ƙauna, Aisha taimaka rana. Kayan riƙon amana rara alƙawari ka cika. Aisha matar rara, ko a yau kin yo zarra, dole ne ki yi gadara, tunda dai har an ɗaura, farin ciki za ku ba wa juna, tunda dai akwai so ƙauna, ku yi zama na lumana, komai zance da ku kun shina.